Yanda ake trading din engulfing pattern with no rejection ba tare da jira rejection ba, anan na tafi da sellers, na tafi da sellers anan saboda already na samu rejection daga previous candle, da candle din ya kare a red candle ne, shine zaka jira rejection already. Saboda idan ka samu engulfing pattern daga daidai key level din engulfing pattern din, nan zaka tafi da sellers, ma'ana in daidai da na zana wannan key level din daidai nan ne idan ka samu rejection sai ka tafi da sellers. So first candle in ya rejection daga wajen, amma sai ya kare a red candle ba. Amma wanda ya san sniper entry, wanda ya san yanda ake entry point din engulfing pattern, ko da shiga trade a nan yayi sell da ya samu riba saboda ya jira concept din abin da ake bukata. So entry point yana da matukar amfani. Amma idan candle din bai kare ba, next candle idan ka samu wannan rejection din, next candle din amma bai kare a red candle ba, to next candle idan ya danyi sama da inda wannan ya kulle sai ka tafi da sellers. Kun ga yanda ake amfani da shi, haka ake trading din engulfing with no rejection.